ga waye yake hasada mu ne iya nan dan tsaya amma ina da jakakkunan da ba nan ya zauna kusa da ni bane ba makwaci na bane ga gida ko tari ne yana ji ko tari ne yana ji kuma kai ka san shi ni ban san shi ba ai na bashi dama na ce in akwai wani sirri na da ya sani in ya rufa mu asiri Allah ya isa na bashi dama zai bude komai a kaina ne kuma in akwai abu ɗaya tak da na taɓa yi don ya nuna kamar akwai ƙanshi ina masa hasada don Allah ko ku faɗa ko shi ya faɗa na bashi dama amma ni bari ƙirgo waɗannan abubuwa ɗin ku ji su abu na farko Isa Ali ya rubuto leta zuwa gare ni Idris Abdulaziz lokacin da ya bar gidansa inda yake haya nan inda yake makwabtaka da ni ya bari ya koma federal locus yana haya a can ya rubuto leta yana gayyata na zuwa Gombe jihar su a kofar gidan sarkin Gombe zan gabatar da lecture akan shari'a na shawarci wasu ɗalibai na je ko kan je suka ce malam ka je ɗaukaka musulunci ne na yi honorin ɗin invitation ɗinsa na je ne abun mamaki sai abu ya canja Fantami ya hau kan platform buɗan bakinsa sai ya ce to fadan Gombe ta cika tab da 'yan ɗariku da 'yan izala da 'yan shi'a kowa saboda lokacin guguwar shari'a nan ta taso wani yakan je ma don ya ji me za a faɗa Gombe ba masa katsinke sai Isa Ali Fantami ya hau kan platform ya ce jama'a ina ba ku uzuri Dr. Hadi Shehu Dahiru Bauchi ba zai samu zuwa ba amma ya turo Malam Idris ya zo ya wakilce shi inna lillahi wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin wa yamkuruna wa yamkurullah nace yau ga jaraba ta same ni ne zan wakilci dan dariƙa Dr. Hadin nan fa ya mutu shine a gidan sarkin Bauchi lokacin da aka kai ni gaban sarkin Bauchi za mu yi muƙabala da su an gayyaci babansa Shehu Dahiru bai je ba ya wakilta shi a gaban sarkin Bauchi mai rasuwa ya sare mun sharri ya sa mun shubha sai da na minti 10 Bilal ba kana nan bane ba kana gaban sarki bane sai ai yanzu na baka dama kai na rating kuma da dauki lokaci bari kawo shi sai da na dauki minti 15 kafin in kauta wannan shubhan implication da ya sa masa sarkin Bauchi a kaina a gabana kuma yanzu shine wai na wakilce shi kuma da ka zo nan baka ce mun shi dan wakilta ba sai da bayan na hau sai na ga baya da dai sai na ce kai ƙarya ne ni ba dan dariƙa bane bana wakiltan dan dariƙa sai guri ya rikice sai diri wukake yan dariƙu suka dinga fito da shi na Tijjaniya billahi la ilaha illa huwa har wani ya kai mu suka kafa na muna sama da Isa Ali an kai kusan minti 30 ana kikiki ga kayama da a sauko da ni yan dariƙu sun kewaye da su kashe ni don Allah ina tambayan ku jama'a da nan da ni da shi in za a auna waye mai wani hasada wake so ya kau da wani tsakani da Allah ku yi masa adalci ko min adalci kun san wani abun mamaki bayan an ɓoye ni da karfe 1 dare aka dawo da ni Bauchi aka yi smogalin ɗina kun san mutanen Gombe 'yan da'awa da sauransu mota guda suka ciko suka zo suka min jalje suka ce malam kai hakuri wannan abin da ya bi ba mu ji daɗi ba mu ma kanmu mun daddaku da 'yan ɗariƙun nan kafin su bari muka fito da kai billahi allazi la ilaha illa huwa har yau da nake magana Isa Ali ko jalje bai taɓa mun ba in ya mun jalje kar Allah kai ni gobe jalje muna tare da shi gari ɗaya anguwa ɗaya amma kuma na Gombe suka ci ko mota kuma kai ne sanadi kuma kai ƙarya kamun ƙarya kace wai ina wakiltan Dr. Hadi dan Shehu Dahiru shi dan ɗariƙa ni mai kira zuwa ga sunna me ya haɗa da shi zan wakilce shi ko Shehu Dahiru ya san wakilce shi ba dan sa Hadi ba ba cin amana ta kai ba to kun ji ɗaya barka da zuwa Hausar mu TV tashar al'umma.